mutane, komai kake yi kuskure ne. Saboda Allah ya aje mu, ba za a canzo kaddara ne. Na kasa gane halin mutane, komai kake yi kuskure ne. Sani na Allah ya aje ni, ko za a canjan kaddara ne. Mun kasa gane halin mutane, komai kake yi kuskure ne. Saboda Allah ya aje mu, ba za a canzo kaddara ne. Mun kasa gane halin mutane, komai kake yi kuskure ne. Saboda Allah ya aje mu, ba za a canzo kaddara ne. Idan ka ce masa wani ba ni ya ce maka ka ce ka roƙe-roƙe. Idan ka zauna ba ka aiki ya ce maka ka fara ɗauke-ɗauke. Na ɗan wani galan na ɗauki waraka na ji suna ce min mawaƙi. Na gode Allah Ubangiji na abun wani bai so ne idona. Mun kasa gane halin mutane, komai kake yi kuskure ne. Saboda Allah ya aje mu, ba za a canzo kaddara ne. Hankar gaba na ni nake yi ban duba mai yin tsangwamata. Na san daraja ta mutane, na san daraja sannata. Hakan ya sanya al'umma ma suke yawan san kirkirata. Cikin mawakan da ke arewa idan na shigo ba mai guduna. Mun kasa gane halin mutane, komai kake yi kuskure ne. Saboda Allah ya aje mu, ba za a canzo kaddara ne. Ashe lafi ya zamtudu ne ka take na ka hangirawa. Ka je cikin wata al'umma ma kana faɗin sa da musgunawa. Zan so ka gana laifukan ma kana da na kai na da nawa. In ni da laifin yin kiɗa ne kai kuma na ka wani kala ne. Mun kasa gane halin mutane, komai kake yi kuskure ne. Saboda Allah ya aje mu, ba za a canzo kaddara ne. Mun kasa gane halin mutane, komai kake yi kuskure ne. Saboda Allah ya aje mu, ba za a canzo kaddara ne. Juran gini aka fi da zane kusan da haka kwarai da gaske. Allah yake iko na komai kai mai yi mani take-take. Ya bani fannin da waka wanda ka gan sha ɗauke-ɗauke. Kowa da hanyar abincinsa bin hanyar wani kuskure ne. Mun kasa gane halin mutane, komai kake yi kuskure ne. Saboda Allah ya aje mu, ba za a canzo kaddara ne. Abu ya ce za ka zamto ba ma in haka na amince. Iya abuna shi ne nawa abun wani bai iya kwace. In ban fita ba na je na nema kusa kuke yi kwance. Dukan abun da kuke ta ce min yana isowa kunnuwana. Mun kasa gane halin mutane, komai kake yi kuskure ne. Saboda Allah ya aje mu, ba za a canzo kaddara ne. Abin da kan ɗauka a wasa sai ka ga shi ke baka tsoro. Rana idan har ta yi fitowa tafin hannu bai ba ta tsoro. Kaina mutane suna yabawa har ma su ce na zama toro. Suna yaba mana ayyuka na gurin shagalin su suna kirana. Mun kasa gane halin mutane, komai kake yi kuskure ne. Saboda Allah ya aje mu, ba za a canzo kaddara
mutane komai kake yi kuskure ne